anas MB Gece-gatan masoyi mai daraja komai nake fata kine ginshiƙin burina idan kin yi dariya sai zuciyata ta yi rawa kin fi kowa ce mace kyau da kamala yar budurwata ni anas MB kice hasken rayuwata kallon ki kadai yana kawo natsuwa kina da halayya masu ɗaukar hankali da zaki falafali da kika yi shiru kwantar da hankali yar budurwata ni anas MB zuciyata ta makale da ke ko a mafarke ke nake nema ban daina tunani ba kin fi zuma da lai kin fi hansi sanyaya rai duk inda kika shige sai an ji kamshin soyayya yar budurwata ni anas MB kin fi zinariya daraja muryar ki tana tsinke duk wani mai gurrai duk wanda bai san ki baya rasa tarbiyar jukauna kallon ki kadai gashi yana warkar da ciwon zuciya yar budurwata ni anas MB kice lamarin da ke birge ni komai na ke yi sai da tunanin ki a raina zuciyata ta zamo marainiya idan baki kusa kin zama salama aminci da jannati yar budurwata ni anas MB kice mafarkin dare da rana soyayyar ki ta mamaye min huhu da kwakwalwa da a ce ina da iko zan baka zuciya ta gaba daya domin ke kadai ce kika cancanci ta yar budurwata ni anas MB kalaman ki su ne magani idan na ji muryar ki kaman na huta duniya kin fi furanni ya kamshi da launi mai kayatarwa Allah ya bani ki har abada yar budurwata ni anas MB na cika da alfahari da ke ina takama da ke kamar sarkin duniya ke ce jaruma a fagen kauna da amana wanda ya so ki a wani duniya ni ya so yar budurwata anas MB la haula yin kauna zuciya ta cike da annuri da farin ciki da duma a cikin duban mata ke ta haska kamar wuta duk inda kika wuce sai an zuba idanu ba shakka yar budurwata mi aukar ka kauna zuciya kina tafiya kamar sarauniya a duniya fuskar ki cike da